Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yadda nake yin zobe insha Allahu na rafaniya wanda za ka yi aiki da shi sosai sosai. Gare ku mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi har kullum. Sirrin zobe, sirrin azurfa mai rafani. Tasirin wannan zobe yana aiki ɓangaren kasuwa, ɓangaren tasrifi, ɓangaren farin jini, ɓangaren neman sa'a, wajen haƙan zinare ne, haƙan ma'adanan ƙasa da sauransu insha Allahu. Sannan yana da rafani nashi na musamman wanda idan za ka yi aiki tare da shi. Misali kana buƙatar wani abu za ka iya yin kiransa ta hanyar wannan zobe ta hanyar kiransa. Idan ka kira sa sai ka faɗa masa buƙatanka ya kawo maka nan take cikin minti 2 ko cikin 'yan sakwanni da izinin Allah. Yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar ƙarfi. Mu kanmu mukan amfani da insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi. Ga duk masu buƙatar aikin mu a Kamaru kake, a Togo, a Liberia, a Nijar, a Sokoto, duk inda kake a cikin faɗin duniya baki ɗaya, musamman cikin jihohinmu na cikin yankin da suka shafi Najeriya insha Allahu, da kuma sauran ƙasashe kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina muku fatan alkhairi daga ni naku Shirin Umar Mahdi. In dai ba daga gare mu ba ka samu wannan zoben, wai wani ya ce maka ka tura masa da kuɗinka ko za a yi kaza za a yi kaza a haɗa maka zobe, ƙarya yake yi. Yasa muke ɗora lambobin mutum zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp insha Allah, mu yi magana da shi a WhatsApp insha Allah, mu fahimci juna, mu ka sanya yanayin cikakken bayanin yadda ake amfani da wannan sirri insha Allah. Bayan ka sani sai kuma mu yi maka magana ta yadda za mu iya aika maka da shi a yankin da kake, wani kote ne yanki insha Allah, wani karti da aika maka da shi duk inda kake a faɗin duniya insha Allah. Za mu iya aika maka da shi kuma ta hanyar rafanan namu insha Allah muna aika maka da shi duk inda kake. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi har kullum. Game da kuma sabo kawo muku manya-manyan sirrika, tasrifi, abin da ya shafi karya sihiri, mallaka, jifa, sammu, abin da ya shafi ɓangaren kasuwa, abin da ya shafi ɓangaren rariyar jiki, rariyar hannu kenan, abin da ya shafi harkoki ne da kullum, gyaruwan taurari da sauransu. To alhamdulillah ga wannan sirri lallai kada ya wasa da shi. Kai saving ɗin shi akan waya, abin da ka fahimta ba za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp kai magana a duka lambobin insha Allah za ka ji murya ta ce. Muddin ba murya ta ka ji ba to ba ni ba ne ba. Saboda haka kada ka je ka ba wani abin nan ɗinka ka zo ka ce ni ka baiwa. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shirin Umar Mahdi. Kada a manta da liking da subscribing da kuma sharing. A yi sharing ka tura duk inda kake tunanin mutane za su amfana da wannan sirri namu da izinin Allah. A yi sharing. Da haka ne ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku manya-manyan asraru da izinin Allah. Bisalam.